abin da za a yi dai bari zai duba Allah ya sa dole Allah ya sa dole sai na da jike ba ka dauke wallahi wa inna ilaihi raji'un wa qulu qawli la billah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ku kuje ga ku ku kuje ga ku ku kuje ga ku ba ku kuje ga ku dai kurban wallahi tabbata na shaka kai sai na biya da lahira za ka tafi. Iya, to yi kenan.